sosai mutanen mu sun yi yawa suna addini da yawa sai dai yawan kamar yawan kumfar kogi ne yawan musulmi a lokacin ya zama kamar yawan kumfar kogi kumfa me zai yi taron tsuntsiya ba shara sai kin juna sai fada sai harara sai hasada ina za a je ba wanda yafi musulmi karfi amma kawai wannan bala'in da yahudawa suka shedani suka shigo da shi da kuma marasa rabo suke da wannan to shine matsalar da take faruwa to amma ba a gushe ba abinda Allah tabaraka wataala ya fada shi yake ta fada wa tasimu bi abdillahi jami'an wala tafarraqu amma kararrabo fa ba karfi gari gaba daya sai lalace kare in ba a dan kai ballantana unguwa balle gida to ina za mu je ne lamarin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to wani da wani ka san mutane idan aka ce wani ashar sai a ce a'udhu billahi to wani ne muna yara shi baya so ne in yi ashar a yi mana a'udhu billahi kuma kai ashar kuma manya da danna ashar a'udhu billahi sai shi wai wani kake wa kai ma kaza to yanzu harkar ta zama haka wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu kowa ya sani in dai ba haɗa kan nan ba ba abinda ake kaiwa a kowace harka ce kuma ma ka haɗa kai to sai a kai gaci in a gida ne muka haɗa kan mu ɗan gidan to gidanmu ya dinga ci gaba kenan komai yawan mahasadan gidan komai kiyayyar makiyar gidanmu in dai mu ɗan gidan mun haɗa kai mun so juna mun tafiya tare yanzu nan ba kwa in mutum bai gane ba ba kwa gani yanzu siyasa da ake yi jam'iyyar da ba su da rikima ba su da rikici ba kwa gani ko a harkarsu ta fi ci gaba amma yin jam'iyya ta yawaita rigima aka yawaita rikici aka can da ƙarshe sai a samu wanda suke yin antifati ko kuma wani mai jama'a kawai ya ce kawai a zaɓi jam'iyya kaza sai fa an zo ƙarshe ba haɗin kai wani tsoho da ya ji zai mutu kamar yadda aka taba mu labari sai ya ji alama rasuwa ta zo masa yana da yaya guda takwas maza shi kuma tsohon nan yana so ya musu gargaɗi kansu haɗa kansu sai ya musu wani gargaɗi irin na amaliyan wato ya ba su a aikace sai ya kirawo su suka gaisa da shi ya ce kowa ya je ya samo sanda ta gidan tsofaffin gida kowa ya san isan nan mu yayan tsofaffi ne ce ku je ku samu kowa ya samu sanda kowa ya je samu sanda ko ya kawo uban sai ce ku sada sai ce da kuma a cikin nan waje dai hada aka hada aka hada sanda nan sai a daure aka daure tsakiya aka daure nan sanda nan suka daure sai ce babban ya dauka ya karya babban ya dauka yayi gumi yayi kasa shi sai ba kare karfi wallahi baban nan da karfi amma na kasa karya ce to dai ya dauka sai da suka je wayo a zuwa kan karamu kowa ya kasa karya sai ce ku kwance kowa ya dau sandar sa ku tafi ku ba ni guri suka kwance kowa ya dau sandar sa za su fita ya ce kowa ya tsaya kowa ya kare ta hannun sa kowa yana haka bararas sai ce to abinda nake so ku gane idan mutum bai haɗa kai da nasa ba ɗan uwanka to komai ƙarfinka sai an karya ka amma idan kuka haɗa kanku komai raunin junanku in kun haɗe kai ba mai iya taɓa ku sai kun gane kun gato haka kuma wani tso yace da yake gaya ma ɗansa da muka faɗa rannan yace kaga abin da za ka yi a duniya ka yi don Allah a duniya ba za ka birge a ce ka iya ba dama akwai wannan maganar Hausawa sun sani ko ba ka iyawa ba ka gamawa ba a yaba ma ba yadda za a yi ka iya ko ba yadda za a yi in ka fara ka gama isa ko kokari kake yi a hankali da lokaci ya zo pap an gama amma ka yi kokari a kokarin da za ka yi kai abu mai kyau da in ka shige zai zama abin fa'idantarwa abin nunawa saboda haka yan uwa wannan bawan Allah sai ya yi wani wa'azi ga ɗansa
ɗansa ɗaya yace duk abin da zaka yi don haka wannan duk yace zai abu zai dubu idan wani ko yana shakkar wani ko kuma wani abu to ba za a ci gaba ba ma ko ba za ka samu abin nema ba Allah kawai kuma alƙali zai mun shaida a nan in ka zo yanke shara alƙali ya kake ai yankewa kawai ake in ka kalle da wani mara gaskiyan ai sai ka yi makyarkyata to amma kawai Allah ake so a kubuta Allah ake so a samu kowa ya samu haƙinsa sai ya ce da ɗan zo ka raka ni unguwa zan nuna maka mutanen duniya ba a iya musu zo mu je shikenan sai ya fito sai ya ce janyo jakin mana ma mu shiga mu je unguwa kawai abin da ya ce da janyo jakinsa jakin mai gida da ya janyo jakin sai suka hau ya sa ɗan yaransa a gaba suna tafe suka zo wajen wasu mutane sai ya tsaya salamu alaikum suka gaisa sai ya ce da yaran ka saurara ka ji me za su ce yana shigewa sai ya ji mutanen nan suna cewa ka kalli wani mutum malam mara imani ya hau wannan jakin ya ɗora yaransa a kai su duka biyu sai sun hau maimakon ɗaya ya hau sai da suka ɗan yi gaba kaɗan sai ya tsaya da jakin ya ce da yaran me ka ji sun ce ce ca suka yi bai kamata mu hau mu biyu ba ɗaya ya hau mana ya za a yi ce to ya shi kenan tunda haka ne kai ne yaro ni babba dattijo sai ya sauke shi ya ce to ni ba ran hau kai ta koro jakin kaga ai an yi waɗancan yadda suke so suna tafe sai suka je ina an ga wasu mutane ya ce da yaran ka fi saurara ka ji me za su ce suna zuwa gurin mutanen nan salamu alaikum suna shiga ce ka da Allah kalli wani dattijo mara imani shi ya hau jaki da ƙarfinsa amma ga ɗan yaro ya bai shi a ƙasa yana tafiya shi yaran abin tausayi Allah sarki sai da suka yi gaba sai ya ce da yaran ka ji me suka ce ya ce me ka fahimta ce babu waɗannan nufi suke nina hau kai ka tafi kenan a ƙasa ya ce to sai ya sauko sai ya ce hau sai ɗora yaran suna tafe suna zuwa wani wasu mutane sai ya ce da yaron yana kan jakin ka saurara fa ka ji me za su ce suna zuwa sun shige salamu alaikum suna sheko wani sai canza suka dan Allah jibo wani mutum irin wannan su suke lalata yara su tashi ba tausayi kana babansa sannan ka ɗora shi a kan dan tsananin sanyaya ka ɗora shi a kan jaki kai kana tafa a ƙasa kai subhanallah zamani ya lalace sai da suka yi nisa sai ya tsaye da jakin ya ce da yaron to ya kake ganin za a yi da jakin nan yaron nan ya sho ya ce baba jakin nan ba zai hau ba sai dai mu kora shi ni da kai duka mu mai da shi gida ko mu tafi unguwarmu a haka ka hau baka kyauta ba na hau ban kyauta ba mun hau mu biyu ba mu kyauta ba to me za mu yi wa jakin nan me ya rage ce mu kora shi suna kore jakin nan suna kore jaki sun zo wajen wasu mutane suka gaisa ya ce ka saurara ka suna shigewa sai mutanen nan ta suke da Allah jibo wani mutum jaki lafiyayye irin wannan ɗora masu kaya ai sai ya tutsu sai ya ce ka ji ko ya ce suka koma sai suka yi gida ce ya je ya ɗaura jakin ya je ya ɗaura jakin ce ka zo da muka fita garin nan kaga mun yi wa wasu wani abin da muka kyauta shi wallahi baba ban yi ba duk ta inda muka biyo da jakin nan mutane ba mu burge su ba kuma a matsayin ba mu kyauta ba muke ya ce to haka rayuwa take gaba ɗayanta Allah kawai za ka nufa idan ka nufi Allah shi kai masa ya ji daɗin ya karɓi abin ka biyo da shi ta hanyar sunnan manzon Allah to dole mutanen duniya su ji daɗi sai kuma Allah juye zukatansu kuma sai su so abu saboda haka ba wanda zai nasara a rayuwa sai wanda ya rufe idansa bai kalli kowa ba sai Allah kuma bai koyi da kowa ba sai da manzon Allah wannan shine babban muradi wannan abubuwa ne da wayansu irin tazibat ne da dattijai suke ta wato koyar da yaransu akan haka wannan kuma yara na da Allah ya ba su taimakon Allah wasu sai kaga suna sauraron iyayen suna sauraron me suke faɗa.
bisa zaka ga mafi yawan abubuwan da muke taji daga iyayenmu maza da mata da kuma yayye masu albarka na shiryatarwa idan mutun ya tsaya shi kada yana so yana tana waɗannan sun ishe shi karatu.